wa lam yakturu wa kana baina zalika qawama. Ka'idar mu tsaka tsakiya, kar ka yi sakaci, kar ka zafafa da yawa. Ko manzo Allah ke cewa wannan addinin da kuke ji da gani yana da tsanani, duk wanda ya dauke shi da zafi to sai addinin ya ga bayansa. To sai ka dauke shi tsaka tsakiya. Yana da sauki, amma in ka dauke shi da tsanani to sai ya gallabe ka. Wannan addinin yana da sauki, duk wanda ya dauke shi da zafi to sai ya gallabe shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma yawanci za ga mutum ya shiga rashin karanta usul na yan bid'a, usulul mu'tazila, usulul khawarij, da al-murji'a, da al-qadariyya, da ar-rafida, da al-asha'ira. Waɗannan bid'o'i, bid'ar i'tizali wadda ta samo asali daga Wasil ibn Ata al-Ghazali, bid'a ta khawarijanci wadda ta samo asali daga mutumin nan da ya zo ya fitsari a masallacin Annabi, bid'ar wato ainihin rafidanci shi an ci kenan, da bid'ar ash'ariyanci da menene, dukkan su suna da waɗansu usul. To waɗannan usul din nasu waɗanda a kansu suke gina aqidar su sun shiga cikin littattafan tafsiri, da waɗansu littattafai na tarihi, da waɗansu littattafai na sira, da waɗansu littattafai na suluk da akhlaq. Sai mutum ya karanta aqidar a wani littafi ta ɓoye a wani sako ya ɗauke ta tsammanin sa aqidar ahlus sunna ce, bai sani ba khawarijanci ne. Manzo Allah ya faɗi siffan khawarij, yace za a gansu mutane ne da ɗayan ku zai rena sallarsa in ya ga tasu, zai rena azumin sa in ya gana su, zai rena qira'arsa ta Qur'ani in ya ga yadda suke yi. Yace amma suna fita daga cikin musulunci irin yadda kibiya take fita daga cikin kwari idan an harbata, haka suke fita daga musulunci. Yace zaka same su matasa ne da suke daukan addini da zafi sama da kima. Zaka same su a da alamar da suka baiwa kansu suke ware kansu yin aski kwalkwabo. Shi yasa ake cewa yin aski kwalkwabo ta talbin nan sufar yan bid'a ce, da sufar khawarij ce. Sai ga wanda ya je aikin haji ko umara ko mutum yana da wanda rashin lafiya kamar da muka faɗa tun baya. Da haka dai ka gina abu kanka ta ilimi. Shi kuma ilimi ba iya samun sa rana ɗaya, sai an daɗe ana yi. Kuma ilimi ba ka samun shi kai kaɗai da kai sai da littafi, dole sai da malami. Haka Imam Shafi'i ya faɗa, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadin wa tulu zamani. Dole akwai bukatar zaka'i, zakakuranci da kaifin hankali kafin a samu ilimi. Akwai bukatan kwaɗayin ilimin da maitarsa. Akwai bukatan ijtihadi, wato jure kowace irin wahala a fagen neman ilimi. Akwai bukatan a samu kuɗi ko yaya suke, dan da su za a sai littafi, a sai alƙalami, a sai exercise ɗin rubutu, a kawwana labirari. Akwai bukatan kuma a samu malami, ga ka ga malami, ba za ka zo kai kaɗai ka karanci abin nan ba. Akwai bukatan kuma a ɗauki lokaci ana yi, ba daga zuwa makaranta ba ne ba yau sati ɗaya sati biyu za ka yi rauni ka zama malami. Ba daga zuwa makaranta ba ne ba ka sauke littafi ɗaya ko biyu zai zanto kawai ka malantar da kanka, sai shaidan ya yaudare ka. Dole sai ka ɗauki zamani kana yi. Larura ta kansa a ƙasa irin tamu da ilimi ya yi ƙaranci mu fara karantarwa kafin mu kai wata matuƙa ta ilimi. Saboda in muka ce sai mun kai waccan matukar, to akwai miliyoyin musulman da mu mun ɗara su, wanda sai su rasa fahimtar addini ana jiran sai bayan mun yi karatu. To sakamakon haka dan kar su kasa fahimtar addini har su mutu ba su iya fatiha da za su yi sallah da ita ba, a matsayin mu na ɗalibai sai mu lokacin mu da muke karantar da su, wannan yana da kyau. Amma inda illa take, duk wanda ya ware darasi yana karantarwa, mutane suka fara taruwa 30 40 50, to sai ya ɗauka shi ma balaga sidratul muntaha, ya je sidratul muntaha, ba shi ba ƙara ilimi. To shikenan daga baya tun za a tambaye shi yana tawadu ya ce wallahu alam, wata rana sai an tambaye shi yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya, dan kar ɗalibansa su gane kasawarsa. Kuma wata rana zai zo ya gina barna, sai bayan ya gina sai a fahimtar da shi barna ce, kuma sai ya ki dawowa, saboda yana ganin in ya dawo zai ji kunya. Ya zan yi da wanda suka yi mun kabbara lokacin da na faɗa, yanzu kuma yanzu in ce kuskure ne, za su yi kabbara ko ba za su yi ba? In dan Allah kake yi ba ruwanka da wannan. To shi yasa dole ne matasan mu sai mun tashi maganar ilimi, kar mu yi sakaci da ita. San addini yana da kyau, amma wallahi duk wanda yake san addini baya da alaka da ilimi zai yi hasara mai yawan gaske. Kuma shi ilimi ba wurin malami ɗaya ake koya ba, wurin malamai da dama, kowa akwai basira da Allah ya masa.
masu hikima su ne suke kallon kowane malami me ya fi fahimta sai su koyi wannan abun a wajensa. An taba ganin Imam Malik ibn Anas a wurin wani malami a Madina, yana zaune a wajensa tun daga safe har wajen azhar, amma babu exercise a hannunsa, babu biro. So dan suka ce me yasa baka rubuta abin da yake faɗa? Yace dama ba na zo don in rubuta abin da yake faɗa ba. Abin da ya kawo ni wajen shi mutum ne wanda ya iya wa'azi, yana da hikima, sannan yana da takawa da tsantseni, sai nake zama da shi dan in koyi wannan ɗabi'un. Amma a fagen hadisi zero ne, ba abin da ya sani, me zan rubuta? A fagen hadisi zero ne, amma na zauna dan in koyi wa'azi, dan in koyi hikima, karin magana, basira, yaya ake a jawo mutane a ce musu kaza. Ita abin da ya kawo ni kenan. Amma a hadisi ko abin nan bana bukata a wajensa. To kaga kenan idan ya tashi karban hadisi sai je wurin zarata irin su Imam Zuhri, fiqh kuma irin su Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'a ibn Abdurrahman, menene irin su Sa'id ibn al-Musayyib, a wurin su kuma nan zai je ya dauki fiqh, ilimi, tafsiri, waye da sauransu. To irin abin da matasan yau ba sa gane kenan. Idan wani ya saba da ni sai ya haramta kansa sauraron sauran malamai, ya dauka cewa in ba ni ya saurara ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Wannan kuma sabo ne da Hausawa ke cewa turken wawa. Ba haka duniya take ba. Ka saurari sauran ka ji me za su ce, ka saurari sauran ka ji me za su ce. In dai kana da adalcin saurari, ka saurara ka ji me za su ce. Hikima Allah na ajiye ta akan duk wanda ya ga dama. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Magabata na da har alfahari ne a ce kana da malamai 50, kana da malamai 200, ba kawai na bogi ba, kowanne yan an tambaye ka me ka taba koya a wurinsa kana da abin da zaka faɗa, dan kana zuwa ka saurare, ba wai zuwa na yayi ba, ana zuwa nema bari inji, kana zuwa ka bada hankalinka ka ji, ba wai kawai zuwa kake ka tashi ba. Shamsuddin Zahabi cikin Sirru Alamin Nubala ya kawo sirar, ina jin tarihin Ibn Hibban al-Busti ne, Ibn Hibban al-Busti yake cewa wannan ilimi da kuke gani na hadisi mun koye shi a wurin malami ɗai har mutum 2000. Zahabi ya ce wa haka za faltakun himmatu, haka ya kamata himma ta zama, haka ya kamata kwazo ya zama. Kuma inda zaka tambaye su wurin kowanne mai koya ya san mai koya. Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, wanda ake masa taken la hijrata ba'da al-fath. In dai sharhin Bukhari ne to an yi fatiha an tashi daga Ibn Hajar. Da shi da wa suka yi, da shi da ɗalibansa. Research yake ba ɗalibai, shi ma kuma ya je yi. Shekara 20 yayi yana wallafa littafi ɗaya shekara 20. Wace gaggawa ne muke yau? Nan da nan ba mu tafasa ba mun kuna. Shekara 20 wajen Fathul Bari yana rubutawa. Kuma da ya tashi kowane fanni sai ya lura wa ya fi shahara a zamaninsa sai ya koyi wannan fannin aurensa, tunda akwai wadatar malamai. A cikin abin da ya shafi ilimin hadisi sai ya samu Zainuddin al-Iraqi. A wannan lokacin daga Zainuddin al-Iraqi labari ya kare. Wajen lugha sai ya nemi al-Imam al-Fairuz Abadi mai littafin al-Qamus al-Muhit, ya zanto shine malamin sa na lugha. Wajen fikihu sai ya samu waye ko Imam al-Balqini ne, haka da yayi ta bi zaratan malamai a lokacin sa, dakkan malamai a lokacin sa, da haka ilimin yake karuwa. Amma idan ka zo ka karanta wani littafi daya, wani hadisi biyu, wani hadisi uku, ka dauka kowa ya kafirta, sai kai ka dauka kowa dan bid'a ne, kai kadai ne dan sunna. To idan mutum ya ga dama a magana sai ya ci gyaran ka, in mutum na son ya maka ta'annuci, shi yasa sai kai ta abu kawai ana ta kallon ka ne. Amma idan mutum sai ya zo saka gaba sai ku yi magana, sai ya ci gyaran ka a magana, kai magana sai ya ci gyaran ka a magana. Sunna nawa ka saba wa lokacin da kai magana, to amma uzurin ka baka sani ba, shi yasa shi ba zai ce ma kai bid'a ba dan ka saba sunna kaza wurin magana dan baka iya ba. To amma kai dan me kuma zaka aibata wani? Kuma lokacin da kake bin sunnar dan wa kake bi? Dan Allah kake bi da ya baka lada, ba dan ka tausasa wani ba. Kuma menene burinka? Jama'a su fahimci sunnan nan su zama kamar kai, ko kuma burinka ka burge su kai kana yi su suna bid'a? Kaga duk wannan sai ka kalli wannan a cikin maganganunka da aikinka. Ba mu ba za mu baka ansa ba, dan Allah ne ke hukuncin abin da ke cikin zukata, amma muna baka waɗansu al-khututul arida waɗanda za su waye da kanka. Saboda haka dan Allah matasan mu a baiwa ilimi muhimmanci, a dage, kuma sai an ɗauki lokaci ana yi.
in garinka ba malami sai ka je wani gari. Akwai lokacin da garinka ko akwai malami kana da abokanai da yawa ba za ka iya karatu ba, daga nan sai ka tafi sai ka tafi Kano sai ka tafi Sokoto, nemi labarin wani malami ko a Zaria ko a Kaduna ko a Sokoto ko a Kano da kake jin ka san abu kaza ya iya shi, sai ka nemi izinin sa. Malam ka bani izini ina son zan zo kwana 30 ko 40 dai in karanta babi kaza cikin littafi kaza ko babi kaza da kaza cikin littafi kaza. Zan nemi hutu a garina in taho in zo in yi wannan. Zan taho da guzuri na abinci sau 3 a yini. Zan nema kada masauki ko kuma yin akwai masallaci na da kwana ciki. Buri na in karanta wannan babi. Idan ka je cikin kwana 30 da za ka yi ko 40 sai ka karanta abin da inda a garinka ne sai ka yi shekara kana yi. Saboda me can garin aikin da ya kai ka kenan, baka da aboki, ba wanda zai faɗa ma mutuwa, ba wanda zai faɗa ma ɗaurin aure, ba wanda zai kai ziyaranka, ba wanda za ka kai ziyaransa, ba dubiya a asibiti, ba barkar haihuwa, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza. Baka san kowa ba sai lokaci ya maka yawa sai ka haddace duk abin da ya kamata ka haddace. Amma in kana gida in baka kawo ziyara ba za a kai maka. Fitintunan rayuwa, in ma baka fitinu wani zai fitine ka. Tsayawa za ka yi a kofar gida za ka yi nazari ko kana duba littafi sai wani ya zo wucewa za ba shi yana neman wanda zai yi hira da ya rasa sai ya zauna wurinka. Amma idan garin da ba wanda ya san ka bane fa, ya so da dama nukan tashi a Kano wani lokaci in na zauna a gida zan yi karatu waya kawai ba za ta bar ni ba. Idan na kife waya masu sallama motsi kaɗan assalamu alaikum to sai in tashi sai in hawa bin hawa sai in zagaya cikin gari sai in je wata unguwa inda ba a tsammani na, ba wanda zai tsammanin a irin wannan lokacin ina unguwa kaza a cikin masallaci kaza, can wani masallaci irin na yan dariƙa nan wanda ba su sanni ba, ga kurtun majina da buzaye da sirbina a rataye. Wallahi sai ka zauna sai ka awa biyu kana karatu ba wanda ya ce maka cikanka, dan ba wanda zai je nan nema na bai san ina wajen ba. Sai kai nazari mai tarin yawa ka samu lokaci. Amma inda ka tsaya a garin ka zaka ji kunyar a ce a yanzu kamar ni kuma na ɗauki malami na je wurin wani, sai kunya ta hana kai karatu. Ko ka je wurin malamin ya kamata ka je wurin fa, amma in ka je sai ga ɗaliban ka su ma sun je wurin to kuma kana ganin a ya za mu yi sahu ɗaya ne da su wurin malam wani, da ka leko ka ga ɗaliban ka kai ka daina zuwa wai ka su raina ka, wai ka su gane, don gobe in ka faɗi wani abu to za su gane. To idan ka ƙi ku je tare da su ku ɗauka, wata rana sai ka samu ƙasa da haka shine ka tsaya ka saurare su faɗa. Za su yi ta zuwa suna samun fa'ida, kai kuma kunya ta hana ka je. Fa'idojin nan da suke samu kai baka samu ba, wata rana sai a tambaye ka kana da bukatan wannan fa'idojin amma kuma kashi baka je wurin ba, sai ka faɗi kwamɓale sai ce muku mun taɓa jin an ce kaza, sai ka samu kanka cikin matsala, ka warware naka ko kuma ka rushe nasu. In ka rushe nasu su gane baka da ikhlasi, in ka warware naka kuma za su raina ka kenan. Amma inda kun je tare da su kun ɗauko tun da dama ka sa karatu kila ka fi su riƙewa sama da su, to abin da yawanci da dama ba sa fahimta kenan. Ina jin kila wannan zai dan bayar da haske dan tsaloli da dama. Matasanmu yan uwa ahlus sunna ana fahimta sunna yanzu a garin sosai da sosai. Matasa musamman matasa maza da mata duk ana fahimta sunna, to amma abinda zai sa fahimtar ta dore kuma a ci moriyar fahimtar karatu, kuma dole sai da ikhlasi, yin abu dan Allah. Wallahi ce dan zai iya zuwa ya kawata maka abin kana tsammanin mai kyau ne bai da kyau, asalinsa mai kyau ne, sai shedan ya buga wata hanya da zai gurbata maka shi ya lalata maka shi. Ibn al-Qayyim a cikin littafin ko dai al-Fawaid ko kuma Bada'i'ul Fawaid, yana da littattafai ɗaya al-Fawaid juz'i ɗaya ne, Bada'i'ul Fawaid juz'i 4 ne. To ina kyautata san dai a cikin Bada'i'ul Fawaid, in ba nan ba cikin littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa shaydan mashiga guda 7 ce yake shigar wa dan adam. Farko abin da yake so kai shirka, idan yayi iyakacin kokarin sa baka yi shirka ba, ko karama ko babba ko boyayya duk ka kauce masa, sai ya jaka mataki na biyu shine kai bid'a, dan ya san ita ke biye da shirka wajen laifi.
Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas yake cewa inna abghadul umur ila Allah al-bada'i'u, yace mafi kin abinda Allah ya ki a duniya bid'a. To idan shedan yayye ka bid'a ba kai ba, so ke ka aikata kaba'ira cikin kaba'ir. Idan yayye ka aikata kaba'ira ba kai ba, sai ya tafi da kai mataki na gaba ka aikata saga'ir. Idan yayye ka aikata saga'ir ta yi ba, sai ya tafi da kai mataki na gaba. Ya za ka kai sakaci da wani wajibi? Idan yayye ba kai wannan ba, sai je mataki na 6. Ya zai karbi da wani mustahabi? Yayi mustahabin ma ka kira buwa da shi. Mataki na karshe da zai maka shine ababe guda biyu, ga mai kyau ga mafi kyau. To ya zai ka aikata mai kyau din dan kai hasarar mafi kyau? Duk sai da ya bayar da misalai akan haka. Har wata kisa suke kawowa a cikin littattafai na wa'azi. Wani bawan Allah na kwance karkashin wata katanga yana barci, sai shi dan ya zo a sufar da ya ce, bawan Allah, madadin barci ka tashi ka je kai alwala mana kai sallar nafila ko raka'a biyu. Kaga wannan ai nasiha ce, shedan da nasiha. A'a, yadda haka ne kan sai ya tashi ya tafi neman ruwa ya alwala, ya zo ya sallar raka'a biyu. Kafin ya gama sallar nan, inda ya tashi nan katanga ta faɗo. To wai abinda Iblis zai kalla shi ne, ya tabbata cikin hadisi duk wanda gini ya lufta masa ya faɗo ya mutu ya yi shahada. To ya zai shahada haka wai? Bari je sallar nafila raka'a biyu. To saboda wannan illa ta shedan, shi yasa sai kana da kafa. Mashiga biyu yake biyo dan. Mashiga ta farko ta tsanani, in ya ga kai mai himma ne sai ya sa ka tsananta sama da kima. Mashiga ta biyu ta ragwantar da kai, in ya ga dama kai mai kasala ne sai ya ƙara kasalantar da kai, yayi taimaka tamanni, yumannik, zai yi ta sa kana ta gori ai zan yi kaza, taswif, saufa af'alu kaza wa kaza, sai a hankali nayi har ka mutu ba kai ba. Saboda haka dan Allah matasan mu su tashi haikan wajen harkar karatu. Wannan fahimtar idan ba mun tsaya tsayin daka mun gina ta ilimi ba, to sai ta zama mana matsala. Sannan wani matsala kuma da take ƙara damun mu, wanda na fahimta